zuciya da rayuwa, da rayuwa, zuciya da rayuwa. Da rayuwa, zuciya da rayuwa. Zuciya ita rayuwa ce, jigo na Allah fahara, ita ke sa farin ciki ko aka siyaye bakin ciki. Rana na tsinci kai na cikin maraici fa tallafi, masoyi na kudu na wayo. Kai nawa za ya bani agaji. Daure ki dawo bi umarnin iyaye, alkhairi ne gare mu a koyaushe sai fahar. Gobe ko ga waninki ne. Allah ne ya yi saƙon, ya so ya bayo kowa, ya so ya hanna kowa, ba mai ba shi shawara yanda za ya yi da rayuwa. Shi ne ya yi komai, zuciya da rayuwa. Mai kuɗi da tallaka, Allah ne ya yi saƙon, ya so ya bayo kowa. Ina gajiya. Alhamdulillah. Habibu ya ofis. Wallahi alhamdulillah mu. Ina yan uwan nawa. Wallahi suna nan kalamu. Daga ina kuke haka da rana sai tsayen nan? Mun dan tawo ne mun muka dan samu sabanin mota muka ba gyara. Sai na ce mu zo mu gaishe kin da sakatare. A kun kyauta masha Allah. Na yar uwa kuwa. Ai tana kicin, bari in kira muku ita. Bari in kira muku.
wannan yarinya ta yi sake. Allah ka kubce mana wannan yaro. Allah ka da ita hankalin ta kansa. Yaro ɗan kirki. Oh. Assalamu alaikum sannu. Alaikum salam. Ina wani dan uwa? Ya gida yan uwa. Ya aiki kuma? Wallahi alhamdulillah. To yayi ta Allah ya wani jagora. Sani yan mata. Sanninki. Ya gajiya? Ya aikin naku? Wallahi office alhamdulillah. Amma da ta yi office din yake tafiya. Da yake zan tambaya magana office gaskiya. Isa halin dan uwan nan. Da fatan dai kina kula da al'amuran komai ko? Wallahi ina nan muna kokarin insha Allah. To shikenan dan Allah ki ƙara kula da al'amuran nasa dan Allah kin ji ko? Insha Allah. Ya magana office din kuma? Ana jagorawa. Wa da mu Allah ya mana jagora. Ina ganin za mu dan motsa ki ce mun kawai na wuce saboda ina son dan wuce. To shi wani gyara ne. to mun da bai rasa ko? Ki dai gaida min da. To wa da mu Allah ya yi. Komai ya faru ki da haka. Laba, ki haƙuri Libna. Na ga duk abin da ya faru a gaba na yi su. Ina mai tabbatar miki da cewa bai ma san na shigo ba. Hatta ga wucewar da bai san ina tsaye ba. Na gani da ido na. Ki haƙuri, dan Allah, dan Annabi. Ki haƙuri. Ba dan ni ba. Dan darajar nan Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darajar iyayenki ki haƙuri kada wannan abin da ya miki kisa shi a cikin zuciyarki ni na san matakin da zan ɗauka na gaba kuma na tabbatar miki da cewa ko yana so ko baya so dole bu umarni a matsayina na mahaifinsa ki haƙuri ba ji daɗin abin da ya ba kuma na gani kuma zan ɗau mataki kin ji ku? Dakta Magaji, ni ma fa ba kan wallasa ba ce, ka sani duniya ta sani ni kaɗai ce abun mahaifina, ta yaya da gata na za a kawo ni ana wulaƙanta ni. Wannan ba yi bane kamar tafkan hanci saboda abin ta fara wuce gonar da ke, ta fara isa ta. A wutu da ce, zan yi tafkan hanci, kuma na mai tabbatar miki na san kina da gata, kuma zan ɗauki duk wani abu da ya kamata wanda na san cewa zai gyara zamantakewa tafiya. Ki Gobe ta saboda ni in na tashi na rashin mutunci babu wanda zan ragawa a cikin gidan nan. I will do. Why? Muna tauka ta gaba ta baya ana neman arwari ba zai yiwu ba. Ina da plan. Akwai abubuwan da na shirya. Amma ga baki ɗaya kana nema ka kassara mun al'amura na. Sai ka ce ba ni na yafe ka ba. Ba za ka bi umarnin abin da nake so ba. Ƙarya kake. Wallahi ba a halarce ka ba. Yanda zan sa a yi haka dole shi za yi. Na san matakin da zan ɗauka na gaba.
gaskiya wannan abu yana damu. Idan har yarinyar nan ta sake muka rasa Habibu, gaskiya ba ƙaramar asara muka yi ba. Yaro ne hankali, ga sanin girman na gaba da shi. Kai, Allah kai ne Allah. Zan ci gaba da mata addu'a. Allah ka karkato da hankalinta kan yaro. Ai kana neman na kwarai ka samu, ba sake kake da shi zai kurce maka, amma zan ta gaya ma Allah. Allah kai ne. Assalamu alaikum. Alaikum. Ya kokari to da Allah a magana mu da muka yi gobe sai mu haɗu. To sai ka fito lokacin da muka yi da kai. Ka gaya masa ne? To da Allah zan fito ina riga ka zuwa zan jira ka in kuma ka riga ni sai ka jira ni zuwa wajen. Allah ba mariya ne nagode. Fatima. Haji? Na'am ranka ya daɗe. Gani ranka ya daɗe. Dalilin da ya sa na kira ki shi ne, daga yau ina son canza miki tsari na rayuwa a cikin gidan nan. Matsayinki na mai aiki ina son canza ki koma ɗaya a cikin gida, domin kamar yadda muke alfahari da 'ya'yanmu sun yi karatu, ke ma iyayenki sai alfahari da ke a matsayinki na yasu ki karatu. Zan saki a makaranta, kin gane? Kina son ki rayuwa mai kyau, to kin ga abin da yasa ne wannan tunani kenan. Za mu samu mai aiki, mu canza mai aiki mai kyau, kuma sai ki zauna a matsayinki na iya a cikin gidan nan. Duk abin da 'ya'yan gidan da za su yi ke maki, duk abin da ni da na haife su zan musu a biki kima. Kin fahimta ko? Zan yi kokarin kira magabatanki na samu dama da sanar musu da haka, domin su zo mu zauna mu tattauna akan yaya za a yi, domin ina son ki karatu. Duk lokacin da na kalli yata na kalli irin soyayya da ke tsakanina da ita, nakan yi alfahari da hakan, kuma nakan kalle ki matsayin ki na yake ma ya kamata a ce iyayenki sun amfana da ke a matsayin ki na yasu. Ai kina da bukatar karatu ko? Wallahi ina so ranka ya To shikenan babu damuwa. Kamar yadda yarinya ta ce karatu nake gwada mata soyayya, yasa duk duniya ba yadda nake so a rayuwa irin ki. Saboda haka ce ma nake son a rayuwa iyayenki su so ki. Kun fahimta ko? Alaikum salam. Ya ne? Have a seat. Ce me kike ana? Ki wannan fatin naga kina so ki shiga rayuwata. Wa zai faɗa mun ne ke Muna magana da ita ne. Ki wannan fatin naga kina son shiga rayuwata. Dan ka shi ki bannan banza jaka. Fatima, let us talk. Let me talk to my daughter. Hajiya, me ke damun ki na ganki a cikin wani yanayi? Me ke faruwa? Wani abu aka yi miki? Hafsa, me ke faruwa? Me ke damun? Inna lillahi. Hafsa. Hafsa, me ke damun ki? Me ke damun ki? Sha'aban, ka taimaka mu. Ina son ka. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Ina ce kina so na, ina son ki, to me ya kawo kuka? Me abin kuka? Ki sani cewa ko ba komai ina son ki. Kina so na, to me ya kawo kuka? Me na kuka? Ina ce ina son ki, kina so na. Muna son junanmu. Ina abin tashin hankali, ya kike kuka? Dan Allah ki daina wannan kuka. Bayan da burin da ya wuce in kasance tare da kai. Sai zuciya ta na raya mun ba zan samu goyon baya da yawa ba. Kamar wa? Hafsa ina son ki.
kina so na me ya rage waye wanda kuma zai shigo tsakani Hafsa Na yi rantsuwa har ga Allah zan iya rabuwa akan komai ko akan har ma iyayena. Hafsa ina ki daina wannan magana da Allah uwa ta wuce gaban wasa kar ki ƙara wannan magana ko ba kuma Hafsa ke kamar kanwa kike a gurina Ashe Sha'aban akwai lokacin da hawaye na bada ganin abin damuwa a gare ka ba hawayen ki abin damuwa ne a gare ni Hafsa amma ki sani uwa ta wuce gaban wasa ki daina sa wannan misali to idan ka dauke ni matsayin kanwarka lalle ka share min hawaye insha Allah zan share miki hawayen in har bai saba wa addinin musulunci ba wallahi zan share miki hawayen kai amma fa ya kamata in kira wannan gayan na ga aikin nasu abin na gaske ne dan Allah ki kwanta da hankali ki daina kuka Hafsa Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da wa nake magana da Allah? Suna Alhaji Habibu dan sanda. Ɗan sanda kuma? Shi ne. Okay. So how can I help you da Allah? Ya naga yanzu nan ina kan network naga kuna dan yin harkar software na harkar siyarwa da siyarwa nake so za a dan bude min na kamfani na da wasu yan abubuwa. Okay, to babu damuwa. Maganar nan ba zai yi bane ba dole ta waya ina buƙatar abin a kusa ne sai dai in zai yi ka gaya min office ɗin ka sai zo same ka. Abin da zai faru shine zan baka idan ka zo Gwarza Road kusa da NYSC Secretariat zaka ga sunan gurin Gutale. To in ka zo gurin ina nan. Kace kana tambayar Alhaji Sha'aban za a yi direction ka cikin office ɗina. Okay to ba damuwa in ba damuwa zan iya ƙara so yanzu. To shikenan sai ka zo Allah ya kawo ka lafiya. Okay. Kaga kina ta haka da me faru? Lafiya? Ba komai zan fada dan na ce dan yiwa. Lafiyan ki fa zo. Je ki wanke fuskar ki. Wallahi da ni tana mu yani nan ko I say no. Don't you hear me? I say no. Daughter. Na ji. Ban shawarce ki ba ka mutum shawarce ki amma mu shawarce ki saboda yanayin da ke ganin ki da yarinya na cikin gidan nan wannan yarinya ke ganta kamar yadda na haife ki nake son ki mahaifinta ya haife ta ne yana son ta kin fahimta ko bambanci tsakanin ni da ke da ita da mahaifinta guda ɗaya ne yanayi na rayuwa wanda Allah madaukakin sarki yakan iya canza shi a kowane irin lokaci kuma dan adam yakan rayu ne daidai da gurgurdan kaddarar da Allah ya masa kin fahimta ai ba wai mun fi su wani abu ko kuma wani dama ko wani soyayya a wajen ubangiji ya ba mu wannan dama suke a karkashin mu ba a face zabi ne kawai da Allah haka Allah ya so su rayu haka Allah ya so mu rayu na yanke shawaran cewa daga yau na yanta ta a matsayin ta na mai aiki ita ma ta zama yana cikin gidan nan ba mai aiki ba ina fatan kin fahimta wallahi dadi ba zai yi ba za a hada ni da wata talaka ba diyan masiyata Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Sama? Ya gajiya. Barka da zuwa. Sunana Ali Habibu. Malam Habibu assalamu alaikum. Alhamdulillah ya naka aikin. Barka da zuwa. Akwai wasu sabon zuwa da suka kawo ni. Ina son dangane booklet ɗinka ka ɗan zauna ka nuna min irin abubuwan da kuke son da na zo. To, tsarukan namu barin nuna maka yadda tsarin namu ke. Sai dai kuma sakatariya ta ɗan shara duk ta hargitsa abubuwan ba ta maida min komai yadda ya kamata. A zo kanka da na faɗi shi kanka da idan na su da kyau ya idan na fahimci ka da kyau kamfani kake so ana so a create maka software ne ya su nake bukata wanda za ka rage siye da siyarwa na harkokinka a online. ya haka da Listen.
ko na iya sanin sunan malamin? Sunana Alhaji Habibu ɗan sanda. Alhaji Habibu ɗan sanda. Email address ɗinka? Sa Alhaji Habibu ɗan sanda a gmail.com. Ya bai na gani? Ya, haka ne. Nan da sati ɗaya, insha Allah software ɗinka zai zama ready. Ba zai iya samu gaba daga nan zuwa anjima? Da yake ka san abun bayan mun gama sai mun trial mun duba mu gani idan ya yi. So ba za mu so a samu matsala ba na kai kan ɗauki sati ɗaya. Maximum. Shi dole sai ya kai haka? Hamsin ne kuɗin nan. So ke idan ka je sakatariya za ta baka a waje sai ka sa kuɗin a ciki. Ba magana sakatariya ba ce ba har ka ce mun gabo ta ni da kai amma ba da kuma idan na je zan tuko ya ko sai kawo mun kuɗi sai ta ciki ita da shi sai magana na gode da ba ki tafi ba wallahi na zaɓa azakin tafi na cika makana magana da wani ko? wallahi wani rikirkitaccen weird human being ya zo yi za a create masa software saboda suna so su ringa buying and selling na goods ɗinsa shi ne fa yazo sai wani fizge-fizge ke dai I don't know kamar sai hankali ni kan da yau na haɗu da daya. Shi ke nan da kan haɗu. Bari zo kai ki. Ba za a haka ba. Ki zo ki tafi ke kaɗai. Kin zo ke kaɗai da zuwa yanzu ma ki tafi ke kaɗai. Ba za a haka ba. Zan kai ki gida. Ai bai kamata a ce sarauniya kamar ki an bar ki tafi ke kaɗai. mijina ne mijina a matsayin ubana yake ba na kallon kowa sai mijina. Ina so wannan program ɗin naku da kuke sanarwa na ƙwallon ƙafa idan an gama sanarwa ina so ka sanar cewa ni Salima ina neman mijin aure. Na ji sanarwa ne a gidan rediyo akan kina neman mijin da zaki aura don haka na ce ba zan bari na yi ƙasa a gwiwa ba ni ma zan zo in gwada ya sa'a. Kamar da yadda kika sani na ji sanarwa ne a gidan rediyo. Na ga an yayyada ki ne a TikTok da sauransu kina neman mijin aure. Sako ne da commissioner of police. To mun samu sanarwar cewa wannan gidan abu nan ta a ciki. Na ɗan ni za ki zama wani mutunci a garin nan da mutunci na da komai. Ki sa 'yan sanda su zo gida na bincike. Kana ji na? Waye ya ce ka bar kowace shara ta shigo gidana ta hana ni barci? Wallahi Hajjaju ba konin Sale bane. Ita ce matar gidan ko ne? Ah, ke ce wallahi. Gold ɗina ne. Ka je kasuwa ka siyar. A biya wasu na kuɗin makaranta. Sannan kuma ragowar ka je ka cigaba da jari. Wannan matsiyacin mijin naki za ki ɗauka ki bashi gwalagwalai da sarƙoƙinki ya siyo abinci ya ja jari kuma ya kai husuna makaranta. Shalilan miji. Ya ƙuri. Kawo su na gaya ma ko jikinka ya gaya ma. Babu komai. Allah shi ne mai yi. Yanzu yanzu ya karɓar kuɗin adashi. A biya Salma kuɗin makaranta. Salma, wasu kuɗin za ki ƙara da kowa ki ba ni. Na ji an cewa tana da mata. Tabbas ina da aure. Matata ɗaya kuma tana matuƙar bala'in sona. Dakata ba wannan na tambaye ka ba. In dai har kana sona ya zama dole ka je ka sake ta. Ki je na sake ki saki ɗaya. Wanda ka saki ni. Ko kwanto kike yi kenan. Ki je na ƙara miki saki ɗaya. Anwar ka manta halatin da maka a rayuwa. Ina ka ce kuɗi suke.
aka hau wannan na biyu a bakar jaka. Kaga dai inda Ya ce hawa na biyu a bakar jaka. In ba haka bane suna nan. duba mun kuɗi. Gwaramar duniya ne. Manta da sunan wannan shiri mai suna zuciya da rayuwa, zuciya da rayuwa, zuciya ita rayuwa ce, jigo na Allah fahara ita ke sa farin ciki ko aka siyaye bakin ciki. Ranar na tsinci kai na cikin maraice ba tallafi, masoyiya na gudu na wayo, yana wata ya bani agaji. Daure gida bi umarnin iyaye, alkairi ne gare mu a koyaushe sai fahar.